sai ta danna tare da kara wayar a kunnanta. Hello ta yi magana, shiru ta ji ba tare da in amsa mata ba. Magana ta ƙara yi a karo na biyu, shiru ne ya ƙara biyo baya. Ba wata magana da aka yi mata. Hello, da wa nake magana? Nan ma shiru ta ji ba a bata amsa ba. Dago wayar ta yi tana kallon sikirin ɗin wayar. A tunaninta ko ta ɗauka an kashe wayar ne. Ƙaramin tsaki ta ja ta kai hannu za ta kashe wayar. Cikin wata siririyar murya ta ji an ce, kar ki kashe mana waya. Na san dai baki san da wa kike magana ba. Ban gane mai magana ba. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin da ke da mijinki. Kalisa ce ke wannan tsaken kafin ta bata amsa. Idan ba ki da abin yi, ni ina da abin yi. A fusace Kalisa take gaya mata maganar. Kin faɗi gaskiya ba mu da aikin yi, amma naku rashin aikin yana nan tafi nan da kwanaki. Aka ƙarasa faɗin maganar haɗe da dariya mai sautin amsa kowa. Dogon tsaki Hajiya Kalisa ta ja ta katse wayar, tana wurgar da wayar akan kujera, kai tsaye danin ta nufa. Tunowa ta yi da ɗan waken da ta sa Ruƙayya ta yi mata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka inda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Aikowa cikin zumuɗi ta buɗe food plus ɗin. Gefe guda ga su tumatur nan da kuma su albasa. Haɗe da kwakwamba da kuma kabeji. Zubawa ta zuba ɗan waken a cikin mazubi inda ta ajiye cokalin da yake hannunta. Ta fara cin ɗan waken da hannuwanta kamar dai yadda kuka sani. Cin ɗan wake da hannu ya fi daɗi, haka take cin ɗan waken nata hankali kwance. Wayar ta ce ta ci gaba da yin ringi. Banza ta da wayar ta ci gaba da cin abincinta. Hankalinta a kwance take cin abincinta, babu wani abu da ya dame ta. To bayan ta gama cin abincin nata hannunta ta wanke, ta koma kan kujera ta zauna. Wayar ta ɗauka ta duba don ganin miss call ɗin. Ta yi zaton lambar ɗazu ce sai ta ga lambar Alhaji ce. Dalin ta shiga domin kiran Alhajin. Har ta fara shiga sai ta ji motsin gate ana buɗe masa ƙofa domin ya shigo. Katse kiran ta yi tana sauraron shigowarsa. Tana zaune Alhaji Kabir ya shigo. Da sallama a bakinsa fuskar ta ɗauke da murmushi ta amsa masa. Can ɗaya kujerar ya zauna haɗe da dafe kansa alamun yana cikin matsalanciyar damuwa. Tun shigowarsa ta fahimci akwai matsala a tattare da shi. Jiki a sanyaye ta kalle shi tana tambayarsa. Dan jim kaɗan yayi. Yana so ya sanar mata kuma yana fargabar halin da zai sa ta a ciki. Ganin ta matsa masa da tambaya ne ya sanya shi ya kalle ta cikin damuwa. Ya ce, Habibti, ba na son sanar da ke abin da zai sa ki cikin tashin hankali, amma na ga rashin sanar da ke ɗin ma ya sa kin shiga cikin tsananin damuwa tare da tashin hankali. Ganin hakan ya sa gwara ma na sanar da ke halin da ake ciki. Wallahi yau bayan na dawo na shiga restaurant domin siyo miki wainar shinkafa, kamar yadda na saba siyo miki. A cikin wannan restaurant kawai sai na ga mai kama da laure. Haka kuma bayan na fito na zo junction danja ta tsayar da mu, sai kawai na hango inna Raliya. Gaba ɗaya kaina ya kulle tsoro ya fara ɗarsuwa a cikin zuciyata. Cikin tashin hankali Kalisa ta zaro idanu haɗe da dafe ƙirjinta tare da faɗin, inna Lare da Lauratu kuma mutanen da suka daɗe da mutuwa shekara da shekaru ka gani? Allah sai dai in mai kama da su ka gani. Marmashin takaici ya ce ban san su bane ko kuma ban san kamanninsu ba. Allah su na gani da idanuna, don ita ina Larai jin kunne na har ji ne ta kusa da ita tana faɗin, Larai ga canjin Naira 50 ɗinki. Wallahi take kaina ya sara, da a ce ba a gabana aka binne su ba kuma ban san kabarburansu ba, to da sai na ce dama can ba su mutu ba. Cikin tsoro da tsananin tashin hankali da kuma firgici, Hajiya Kalisa ta kalli Alhaji Kabir
Ta ce masa, Allah ka tabbata ka gansu da idanunka? Kallon tsab Alhaji Kabir ya yi mata kafin ya ce mata, ya kike so ki mayar da maganar baya ne? Na taɓa yi miki irin makamanciyar wannan maganar ne? Ganin yanayinsa babu alamun wasa. Tsoro da firgici da kuma tashin hankali ya ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Har karkarwa jikinta yake yi saboda tsabar tsananin tashin hankali da kuma firgici da tsorata. Wani irin ciwo ta ji ya karta mata tun daga saman mararta har ƙasa. Dafe bayanta ta yi tana faɗin wash Habibti. Ganin halin da ta shiga ne ya sanya Alhaji Kabir saurin tasowa tare da ƙarasowa gurin a firgice. Fita yi da sauri ya yi wa direba magana. Dawowa ya yi gurinta tare da rirriƙe ta, ya fitar da ita zuwa gurin mota. Lokacin da suka isa gurin motar tunima har jini ya fara zuba. Cikin tsananin tashin hankali da fargaba suka wuce asibitin da take antenatal na Mumtaz Special Hospital. Tafiya suke yi amma Alhaji Kabir banda masifa babu abin da yake yi wa direban. Cikin tsananin tashin hankali yake yi mata sannu, yana kuma mayar da hankalinsa a kan direban tare da azazzalarsa har suka karasa asibitin. Da sauri nas ɗin suka fito suka tarbi Hajiya Khalisat. Hajiya Khalisat wadda take cikin wani irin mawuyacin hali. Dr. Khalil da kuma sauran daktoci suka rufu a kan Hajiya Khalisat domin ceto rayuwarta, musamman ma yanda suka ga jini na zuba daga jikinta. Abin ya yi matuƙar tayar musu da hankali. Allurai suka yi mata sannan suka ɗaura mata ruwa. Aka suka ci gaba da zuba mata ruwan allurai domin ganin jinin da yake zuba daga jikinta ya tsagaita. Sun shafe kimanin sama da minti 30 a kanta, sannan daga bisani Allah ya taimake su suka shawo kan matsalar. Alhaji Kabir wanda yake tsaye a bakin korido, banda Safa da Marwa babu abin da yake yi. Gaba ɗaya abin duniya ya taru ya ishe shi. Tunanin halin da take ciki shine yake yi. Gashi kuma ya je shiga ya fi sau a kirga amma sun hana shi. Yana nan yana kaiwa yana komowa ne Dr. Khalil ya fito a gaje fuskarsa sharkaf da gumi. Ragowar ma'aikatan suka biyo bayansa. Da ka kalle su ka san sun sha aiki kuma da alamun gajiya a tattare da su. Hakika babu tambaya waɗannan bayan Allah sun sha aiki kafin su fito. A zabire Alhaji Kabir ya tambayi dakta. Dakta, ya jikin matata, wani hali take ciki, yaya cikin jikinta, ina da fatan babu wata matsala. Dan Allah dakta ka yi magana mana, ko na shiga na ganta ne. Yayin da ya maganar dakta ba tare da ya bashi amsa ba. Murmushi Dr. Khalil ya yi kafin ya ce masa jikinta da sauƙi. Amma ina son ganinka kafin haka, Your Excellency. Yana faɗan haka ya sa kai ya yi gaba ɗaya jikin Alhaji Kabir ya yi sanyi. Tunaninsa abin da dakta zai gaya masa game da jikin matar tasa. Aka yi dinga ɗaga ƙafafunsa yana takawa a hankali, har ya ƙarasa cikin ofis ɗin Dr. Khalil. Zame gilashin idanunsa dakta yayi yana goge gumin da yake kan fuskarsa. Alhaji Kabir zama ya zira masa idanu. Yana jira ya ji abin da Dr. Khalil zai ce masa game da jikin matar tasa. Shiru ya ratsa gurin na wasu 'yan daƙiƙai. Shi dai Alhaji Kabir jira yake ya ji abin da zai fito daga bakin Dr. Dr. Khalil ya fara magana. Alhamdulillahi ya Excellency, mun samu nasarar shawo kan matsalar matarka. Amma me ya faru da ita haka har ta shiga cikin irin wannan kwandishin ɗin? Ya ƙarasa maganar yana zubawa Alhaji Kabir idanunsa. Daɗi Alhaji Kabir ya ji a cikin zuciyarsa, to amma me zai ce wa dakta, me zai gaya masa game da abin da ya faru da ita? Jim ya yi zuwa wani ɗan lokaci yana nazari tare da sunkuyar da kansa ƙasa, sai can kuma zuwa wani ɗan lokaci ya ɗago da fuskar tasa cikin damuwa. Ya ce dawowata daga ofis babu jimawa, sai aka kira ta a waya aka shaida mata rasuwar wata aminiyarta. To shine fa ta tsinci kanta a cikin irin wannan yanayi. Jinjina kai dakta ya ce gaskiya, jininta ya hau da yawa, sannan kuma tana buƙatar ƙarin jini. Karo na biyu kuma ba za mu bari ta haihu da kanta ba, sai dai mu yi mata CS. Saboda gudun afkuwar wani problem ɗin nan gaba, bakin Alhaji Kabir har rawa yake yi yana faɗin, dakta ni dai duk abin da ya dace a yi mata to a yi. Ni dai fata na kar na rasa matata da abin da za ta haifa. Don Allah dakta ka taimaka min,
don Allah ka taimaka min kada ka bari na rasa su. Ya ƙarasa maganar yana riƙo hannun dakta kamar zai yi kuka. Tausayi ne ya kama dakta ganin babban mutum kamar Alhaji Kabir yana irin wannan maganar. Cikin nuna ƙwarin gwiwa ya ce, Alhaji, insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi abin da ya dace. Amma Alhaji, rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah. Jikin Alhaji Kabir ne ya ƙara sanyi. Jiki babu ƙwari ya ce, to shi kenan dakta, Allah ya sa a yi komai cikin nasara. Dr. Khalil ya amsa masa da amin samma amin. Alhaji Kabir tashi ya fito daga ɗakin gaba ɗaya, zuciyarsa babu daɗi. Kai tsaye ɗakin da take ya shiga tana kwance, fuskarta ta yi fayo sosai, sai sauke numfashi take yi a hankali a hankali. Kujera ya ja ya zauna yana kallonta cikin tausayawa. Sosai Alhaji Kabir ya zauna yana ƙare mata kallo. A cikin zuciyarsa kuwa yana da na sanin faɗa mata maganar da ta janwo musu wannan tashin hankalin. Wayarsa ya ɗauka ya kirawo Inna Frera ya sanar da ita halin da ake ciki, sannan kuma ya bata umarnin tahowa. Yana gama wayar da ita ya sake kiran Alhaji Abubakar, yayin Hajiya Khalisat. Cikin girmamawa ya ɗauki wayar tasa tare da sallama, yana faɗin la ya Excellency da kansa, barka da wannan lokaci. Gajeren murmushi Alhaji Kabir yayi tare da faɗin barka dai. Dama Khalisat ce muke asibiti babu lafiya, amma karka sanar da Hajiya yaya. Cikin tashin hankali ya ce, subhanallahi, gani nan zuwa. Daga haka ya katse wayar, shi ma Alhaji Kabir ya cire wayar tasa daga kunnensa. Ya mayar da kallonsa kan Hajiya Khalisat da ke kwance bata san me yake faruwa ba. Bayan wani lokaci, Inna Frera da Alhaji Abubakar kusan a lokaci guda suka ƙaraso asibitin. Jin bayanan da Alhaji Kabir ya yi musu ya sanya dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi. Sai dai Alhaji Kabir bai bayyana musu dalilin faruwar ciwon nata ba. Alhaji Abubakar ya ce, ikon Allah, shi yasa mai rai ba a bakin komai yake ba. Ɗazu-ɗazun nan muka rabu da ita lafiya ƙalau, amma kaga yanda Ubangiji ya nuna ikonsa. Allah ya bata lafiya, Ubangiji Allah ya sa a yi aikin cikin nasara da kuma sa'a. Dukkaninsu suka amsa da amin ya Allah. Ta jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za